Alaikum salam. Nabila. Mai nan Lafiya na gaji. Akwai matsala ne? A'a, komai. To gani na yi jiya nan na baro gidanki ai. Na sani Umma, idan na zo wurin mahaifiyata laifi ne. Kawai dai ina zaune a gidan nan ni kaɗai ba na jin daɗin zaman gidan shi yasa ma na ji ina son ganin ki na ce bari in zo. To in Muhiba ta dawo daga makaranta kuma fa? Babu matsala na faɗa wa dukai ba za a ɗauko ta. Nabila. Kar ki manta ni ce mahaifiyarki. In akwai wani abin da ke damunki a cikin zuciyarki, ki fito ki gaya min in sani. Ba ki da wanda ya fi ni, ko kina da wanda ya fi ni? Ina umarni ya kawo wannan magana ba. Ko da ma a ce zan ɓoye wa kowa komai a faɗin duniyar nan, ya za a yi ɓoye wa mahaifiyata? San ba abin da zan ɓoye miki, in ban gaya miki kowa zan gaya ba. Kin manta ni. Da kin tuna cewa ni na haife ki, ba za ki ɓoye min abin da ke damun ki a cikin zuciyarki ba. Gaskiya ne Umma, maganar da kika faɗa hakika ina cikin damuwa. Akwai abin da yake damuna, kuma ina cikin tsananin tashin hankali. Amma don Allah don Annabi ki haƙuri, kar ki takura akan sai kin san abin da yake damuna ba zan iya ga miki. Nabila, Usman ne? Eh? Zan je gida. Nabila? Nabila! Halin. To wallahi Allah ba zai bar ka ba. Da gaggawa Ubangiji zai mana sakayya akan abin da kai mata. Dukkan ne sanadiyar jefa Nabila a cikin wannan halin. Saboda mummunan halayenka. To wallahi Allah ba zai bar ka ba. Da gaggawa sai Allah ya mana sakayya. Salma aka ce sunanki ko? To da Allah ki dan natsu, ki kwantar da hankalinki. Ki yi kokari ki yi mana bayani. Ba don komai ba don duk wanda kika gani a nan wajen gaba ɗayan mu ke kaɗai muke saurari. Usman kai macuci ne, azzalimi, mazinaci, maha'inci. Duk kai ka jefa Nabila a cikin wannan halin kake zuwa kake neman mata a waje. Yanzu ka bar wacce ta kake nema tana nan da cikinka sannan ga ɗan da ku haifa da kai da ita. A cikin gidan aurenta. Kana kawo karuwai cikin gidan matarka ta sunna, yaya Allah zai barka haka? Har wata karuwa ka je kama ciki, yanzu gashi nan tana da ɗaga wani cikin nan a jikinta, ta yaya Allah zai barka haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila ta mun mummunan fahimta. Ko kuma kai mata mummunan fahimta ba? Daman na san ba za ka rasa abin da za ka faɗa ba. Domin ganin ka kare kanka. Toron kai daɗe, ka ga dai wannan ba mu san da ita ba. Yanzu wannan ya nuna ciwon ƙawa ta fi mu muhimmanci domin ta san abin da mu da ba mu sani ba.
A yanzu Hajiya, babu wani ƙarin bayani da zan iya samu saɓanin abin da Salma ta faɗa, ko iya abin da muke kai ke. Ni na sani. Yawa 'yar mama, yi min bayani in ji. Wannan littafin ya kunshi abubuwa da dama dangane da wasu matsaloli na Anti Nabila. Anti Nabila ta fara da cewa na fara rayuwa a gidan mijina, na fara samun jin daɗi na rayuwa. A lokacin da na kasance matar Usman, ina matuƙar son mijina domin ya fiye min komai a rayuwa. Ina matuƙar kishin mijina domin na ƙaddara wa rayuwata ba zan taɓa samun wanda ya kai shi ba. Ni zan zo ne. Sai dai kai ta musu wahala amma kwata-kwata su ba sa gani. Duk wani uzurin da ya kamata ka yi a gida da safe a cikin gaggawa kake yin sa. To banda abinci Nabila niya na iya. Ni fa gaskiya idan irin haka tana faruwa sai in dinga ganin kamar na kasa kula da mijina. Kinga tunda dai ba ni na faɗa ba. In ma wani ne ya faɗa kuma a gabana wallahi ya ɗauko tsokanar da ba za ta kare. Wa isa ce ba kya kula da ni, ai kina kula da ni iyayenki wallahi. Yanzu dai ba ni jakar. Ka je ina? Wurin aiki zan tafi. Sai na dawo. Ba ki ce da lafiya ba. Ni fa gaskiya kwata-kwata ba na jin daɗin abin da kake yi. Ka ga jiya ma baka ci abinci a gida ba sai a restaurant ka ci abinci ko abincin ne ban iya ba. Ni na isa kin ga mai da wukar mu je mu ci abinci. Nabila. Wato kin san me yake ban mamaki da ke? Kullum lokacin da zan dawo ko sakon ɗaya ba kya latti wajen tarbata. Ta tun da da yau sweetheart ina hidima kuma in ma zan manta da lokacin da maka ashe zan manta da kai. Wannan haka yi. Ya gidan? Ya kalau yanzu. Sarkin shayi tun da ya hada wa ai gashi da gashi nan na ta ji kaya da. Gashi. Nan gaba waya suke ne. Ka ba wayanka ana ta kira. Su waye suka kira? Akwai abin da kika manta ba ki gaya mun. Waye suka kira? Ban sani ba. A bakin nan ne wallahi su ne. Kin san akwai bakin da zan yi yau su ne suke kira na yanzu ma suna jira. Ba su za ka je ka yi ba? Sosai ma kuwa. To ni dai dan Allah dan Annabi ka kiyaye. Kar ka je ka ɗauko mana waɗanda za su zo su zame mana ƙarfin ƙafa. To kake da mu. Zan je. Sai na dawo. Hello. Ai tun da na dawo na zauna a nan na fuskanci kamar bacci ke a ciki shi sa nake kan na tashi. Wani gida yaushe kika fara karya ne? Ina bacci yanzu a cikin wannan ƙwayar idan nan ne. Ga damuwa nan gabaki ɗaya ta bayyana a cikin ki. Kin ga Nabila gwamman ku ki gaya min me yake damun ki kar ya zo abin ne ya fi ƙarfin ki ni ma ya fi ƙarfi na. Muhibba tana ciki. To kira mu ita. A'a. Wai ni kayan menene na ga ana ta haɗawa? To banda abinci Nabila in ban haɗa kayana ba naki zan haɗa. To daga tambaya na ga ai matambayi baya ɓata. Ai ko matambayi zai ɓata ke ba za ki ɓata ba Nabila. To ni dai ba a bani ansa tambaya na ina. Wallahi wata tafiya ki ta taso min wurjanjan wallahi gobe da safe ma zan tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na sallar lami sai ka ce an yi mutuwa. Wallahi kai ma ka san rashin ganin ka a kusa da ni ba karamin babban bala'i bane na. To dai yanzu dai ki hakuri ni na san da haka babu yadda zan yi wallahi. Ojiyar ta zo mu. Ki hakuri kin ji? Kin san dole ne in je aikin office dole ne. Ya na iya kishiyar kakata. Ki hakuri. La sarki. Dariya ma kake yi? To ai dole in yi dariya.
To ni dai yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo? Don ina ga gaskiya in dai za ka daɗe sai dai in koma gidan hajiya ko kuma a turo min mai fa. Kinga, a takaice dai ba zai wuce yi kwana 3 ba. Amma in na gana ma da mutanen da wuri ba zai wuce yi kwana 2 ba. To ni dai babu abin da zan yi sai dai abin da na saba lantar da addu'a. Ubangiji Allah kai min ka lafiya da mun da kai. Sannan ga ki din motar ka? Din azu ya wanke. To shikenan. Sannan dan Allah ka ki manta. Abin nan da na sa kiki karki fushi. Saboda kina yin fushi wallahi asara zaki ja min da yawa. Ni baya wani fushi da zan yi da ka ni dai kawai ina so da inda kake zuciyar ta kasance tare da ni ba ruwan ka ko. Ai ni kullun zuciyata tana tare da ki. Waya kuma sai kin gaji da dauka sai na bugo ma ki dauka. Ina mamanta da batun tafiya muka sai yanzu cikin rana nake tafiya. Hali sama? Kai, wani ina ga gaskiya da yin samu zuwa ƙurin ba. Ba komai wallahi, kawai dai tun da bibiyar tafiya kawai kwata-kwata nake jin wani iri ba daɗi babu inda zuwa wani gaskiya. Yawa sun yi ne. Sai kin zo. Ba wani nan kawai na sun zuga ni kake. So, ba ma wannan ba. Ka dai ci abinci ko? Dole ne ai in dinga kulawa da kai saboda ba na son ƙasa ta kama mun kai. Na ci ba. I love you too. Bye. Good. Manya. Ashe kina nan? Wallahi ina nan. Ba inda ban duba a cikin gidan nan ba. Ashe kina cikin uwar ɗaki? Ina nan ina fesa wanka. To, wannan kwalliyar da ake sha haka fa ina za a je ko ke ma da fitar zaki? Wallahi babu inda zan je. To, wannan kwalliya haka? Ai Usman na yi wa. Usman? Ke da baya gari ina ke ina wata kwalliya? A yarinya ai laki wasa ne bidiyo chat za mu yi. Lalle soyayya ruwan zuma. Ni ka sha ka ba musu. Gaskiya ne amma kuma fakin kyau. Dan Allah ne. Ba ɗaya ni ba na jin daɗin zaman gidan nan bari in kira Hajiya Allah ya sa ta turo min yarinyar nan. Assalamu alaikum. Kuma ina yini? Lafiya ƙalau. Babu wani abu da yake damu. A muryata kuma umma kawai da kin san gidan ne kaɗai ce babu kowa. Shi yasa kwata-kwata ba na jin daɗi. Shi ne kawai dalilin da yasa kika ga muryata. Haba, umma ki yarda da ni. In ban faɗa miki abin da ke damuna ba a duniya ma zan faɗa. Babu wani abu. Yawa, umma. Dan Allah dama ina so in faɗa miki. Gobe idan mu yi fata dawa daga makaranta a faɗa ma direba. Don Allah ki ce ya wuto da ita na kutu-kutu ba na jin daɗin zama a cikin gidan nan wallahi. Abba kuma wallahi in dai kika ce masa nan za ta zo don Allah. To, shi ke. Sai da safe. Ba zai wata ba.
Ba zan ma ɗauka ba, ko dai ba ma don halinka ba. Ina jin ka. Ba komai. Ya ba za ka ji murya na haka ba. Ka yi tafiyanka ka ƙyale ni a gida ne kaɗai kuma bayan ka san dole ne zan yi su ɗinka. Na san ansar. Aiki ya yi maka yawa kuma ka manta da ni ba ka kira ba. Haka ne ko? To shi kenan na ji, ya wuce. Please come back to me, my dear. I miss you so much. Wallahi in baka dawo ba zan biyo ka. Don Allah gobe da sassafe ka dawo. Na ci abinci. Wallahi na ci, ai ka san ba zan koyi ba. Babu wani abu da yake damuwa. Kawai ba ka gina tuya ba zan iya abu ba zai yi ba. Dan Allah don Allah gobe da sassafe ka dawo. Wallahi na ko kuma in biyo ka. Okay, to shi kenan. I miss you too. I love you too. Bye. Gaskiya na bila wankan nan da ta sani wallahi na ji daɗi. Wata kasala jikina ta wuce. Me yasa ka ka dawo daga aiki kafin ka fara komai na fita ka fara yin wanka? Wannan abincin duka nawa ne? Jaki ne ni da zan cinye duka wannan abincin na bila. To ke ina naki? Na riga na tuna wannan saboda kai aka yi don kai kaɗai kuma sai ka ci. To kinga yanzu zazzaɓa ki ɗan zuba min kawai don ba zan iya cinye abincin nan ba sai dai in ɗan tattaɓa kawai. A yau babu wayar da zan ansa. Babu wayar da zan ansa. Wallahi. Sai dai kawai ko a kura yau ina tare da Gimbiya. Bismillah zuba mu. Hap. Ka bai kenan. Hello? Assalamu alaikum. Na, okay, yanzu ina gida. Abin da zai faru shine gobe kawai sai mu zan kira ki sai mu babu komai Allah ya kai mu. Yawa Nabila kin gane? Nabila dan Allah ki haƙuri. Sai san wani sa'in matsala ake samu. So kashe wayar yanzu nan. Nabila. To Nabila ni zan fita. To ni dai ban gama ba a lafiya. To Allah ya sa. Sakina. Lafiya kai. Ai da kin bari na biyo ta gidan na sami ki. Sunan abu ne da yawa. Idan na fara karanta maka kai ma sai ka jinje lamarin kuma ka shirya ka je ofis. Bari na je sai mu gaisa da ni. A'a kin ga rabu da ita. Zauna ba mu komai. To mu je daga waje. Kar ki damu zauna. Kana ganin idan Nabila ta zo ta same mu ba matsala? Babu matsala ki kwantar da hankalinki. Ni ma jiya na dawo daga tafiya. Kuma gaskiya kwanan nan ayyuka sun mana yawa a ofis. Kuma ba wai rabuwa da ku ne ba. A kullum duk inda nake kuna cikin raina ke da ɗinki. To amma Mami, kin ga kwantar da hankalinki. Kawai yanzu me buƙatar ki? Usman kaya da ba ka waiwayen mu balantana ka ji lafiyar mu ko ka daina suna ni da ɗanka kamar yadda kake faɗa kana son mu kana ƙaunar mu ba za ka manta da mu ba. Ba wai na daina son ki bane. Kamar yadda na gaya miki duk inda zan je kina cikin raina kuma ina son ki da ɗanki. Na ce miki ki gaya min wanda zan dinga ba wa saƙo ya ta muku gida kinki.
kin ga kwantar da hankalinki kar wannan ya ɗaga miki hankali. Yanzu ki tashi mu fita, in na je na siya miki abin da zan siya miki sai mu ci ofis. Kin ji? Kin ji? Barka da Barka ne. Na jira ka me shiru baka shigo ba. Wallahi na zo nan ne ina dan huta sai kuma wasu abubuwa suka dauke min hankali a waya. Shikenan. Kinga dawo zauna. Ya isa zauna. Ina saurare ki. Me yake faruwa ne? Kwata-kwata kwana biyu ka canja min tun da ka dawo. Kamar ya kenan na canja miki. Kaga, kar ka yi kamar wani baka san abin da yake faruwa ba. Ni ba wasa nake yi ba. Wannan ba shine fuskan da na saba gani ba gaskiya ni ka canja min. Haba Nabila. Inda wani ne ya faɗa sai in yadda, amma ke da bakin kike faɗan wannan magana Usman ya canja miki? Ta yaya za in canja miki? Ai ni ba zan taɓa canja miki ba. Ko baki yarda da ni bane? Ni ba fata na kullum in dinga faranta miki rai, in dinga ganin ki cikin farin ciki. To ai sai yanzu hankali na ya kwanta ni sai in dinga gani kamar fushi kake yi. Ba fushi nake ba, me kika dafa ciki? Delicious. Mu je ki zuba min in ci da yawa yau. Me sai cin nan ya ki tafiya? Zan tura shi daki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada a ce mijina irin mazinatan mazan nan ne. Ai kuma ni ba haka na san shi ba. Amma kuma dan adam yakan iya canja kowane lokaci. To, ka kuma yanzu ina zargin shi akan abin da ba haka yake ba. To inda haka ne wace ce Sakina da take ta bibiyan shi? Nabila? Lafiya ba ki kwanta ba, me yake faruwa? Wallahi na ne ke ciwo tun da Amma kanki yana ciwo, kin sha magani? A'a. Ta yaya mutum bai da lafiya a ce ba zai sha magani ba? Wani wace irin rayuwa ce? Kin ga rike maganin nan, bari in kawo miki ruwa. Kada ki sha yanzu ne. In kira asuba ne? Ina jin ana kiran salafi. Sannu. Bari ni alwala mu fito. Assalamu alaikum. Alaikum wato shine da aka dawo bana nan. Kuma ko a ɗan tattauna na a ba ko a ɗora mu biki a'a. Sai aka zo aka ɗauki ƙafa ɗaya kan ɗaya aka ɗora aka harɗe mun akan kujera ko? To anti ban da abinki na gaji ne wallahi. Ina ɗaukar ina ke. Sun fita shi da wata anti.
Anti kuka kike? Biki san uncle ya dawo batun ɗazu? Da gaske. Yana falo. Yadda ke ganin lalacewa ido da ido. Ke kuma daga ina? Kika wani kama kika taho gantsar kika zauna min kan kujeru. Ina wani? Da ban wuni ba da biki gani ba an sa gaisuwa ki na zo yi ba wace ce ki daga ina? Mai gidan nana? Yau nake ganin bariki. Wato mai gidan yana nan ko? Tambayar ki nake yi daga ina wace ce ki? Ki yi haƙuri ba ki da horon masanin ko ni wace ce idan mijinki na ki ce mishi ya baƙo. Allah. To bari in kira shi ma tsohon algungumin. Ba wannan na kira in ji ba. Kayi baƙuwa. In tambaye ta wace ce ai ba kwamishinan 'yan sanda ba ce ni matar aure ce. In ka dawo sai ka gane ko wace ce. Ke kuma na dawo kanki. Munafuka algunguma tsohuwar kilaki. Wato duk yawon iskancin da kuke tafiya kuke yi da ke da mijina kwararo bai ishe ki ba sai kin ɗauko ƙafa kin taho gantsar kin iske ni har cikin gida ko? To ina so in ga miki ki tashi yanzu nan ki tattara ina ki bar min gidana tun kafin raina ya ɓaci. Nabila, me kike yi har yanzu baki kwanta kin yi bacci ba? Har na gama abin da nake na dawo. Bacci ne zuwa. A'a da Allah tsaya, ko dai baki da lafiya ne ko kuma wani abu yana damun ki. Usman ina so na yi maka wata tambaya kuma ba na so ka ɓoye. Ina saurare ki. Cikina yana bani wani abu. Usman kar ka yi amfani da ƙarfin soyayya da nake yi maka ce za ka cutar da ni. Domin wallahi duk wata katanga da tunanin ta shiga tsakanina da kai zan tura ta da girmanta. To ni gaskiya game da ni babu wani abu da yake faruwa. Kin gane ki kwantar da hankalinki. Ni dai in ni ne ki yarda da ni. Babu wani abu da yake faruwa. Sai dai kuma kina da wani shakku da kike ganin ina yin wani abu wanda bai miki ba. To ki gaya min sai in gyara. Amma guri na babu wata damuwa. Gaskiya abu yana damuna kuma zan iya faɗa maka ba amma ina so ka sani. In Allah ya annabi kar ka da samun wani ciwo a cikin zuciyata. Ka san ina matuƙar ƙaunarka. Sannan kuma ba zan jure wani abu ya shiga tsakanina da kai ba. Komai girma katangar da tunanin ta shiga tsakanina da kai zan ture ta. Me ya kawo wannan magana kuma yanzu Nabila? Bai kamata ki dinga wannan magana. Kin ga dan Allah kawai ki kwanta ki bacci. Irin wannan ai sai sa miki damuwa ki zo ki sa wa kanki ciwo. Ba wani abu kawai ki saki ranki. Ba wani Kasan wallahi ko ranar nan da muka je. Allah sai ki. Sakina? Ina wani? Lafiya kalau. To kin ga babu komai. Mu je ciki. Assalamu alaikum. Kun daɗe kuna jira a waje ko? Amma ba wani daɗe ba mafi ba. Sakina, na gaya miki ba su ɗaya ba su biyu ba. Idan za ki zo gidan nan ki dinga sanar da ni. Ba na so matar gidan nan ta fara zargin akwai wani abu tsakanina da ki. Gaskiya ne, don akwai ma wani abin take tunani. Ke mana kwana uku. Ya na